Assalamu alaikum wa rahmatullah, barka da zuwa Y.M.D Hausa TV. To kafin mu shiga cikin bidiyon namu kai tsaye, idan wannan shine farkon ziyartar ka channel namu, so kar ka manta ka danna mana liking a bidiyon mu kaman haka. So bayan ka danna liking, in har baka danna subscribing a wannan channel ba, ka zo ka danna wannan alama ta subscribing kaman haka. Idan ka danna alamar subscribing sai ku taba alaman ƙararrawa kaman haka. Bayan ka taba sai ka taba all kaman haka, ta yadda da zarar mun ɗaura sabon bidiyo za a sanar da kai. Sannan muna roƙon alfarman da ku yi mana share ɗin bidiyon mu, duk wani chatting da kuke WhatsApp da Facebook. Mun gode. Yanzu za mu shiga bidiyon namu kai tsaye. Yadda za ka cika trust wallet naka da kuɗi. Assalamu alaikum wa rahmatullah, barka da zuwa Y.M.D Hausa TV. A bidiyon mu na yau, bidiyo ne akan yadda mutum zai cika trust wallet ɗinsa da kuɗi sosai. Mutane da dama za ka ga suna so su san wannan hanyar amma ba san ya ake ba. So insha Allah ka biyo mu sannu a cikin wannan bidiyon, za mu nuna muku hanyar da za ku cika trust wallet ɗinku da kuɗi sosai. Saboda haka idan wannan shine farkon ziyartar ka channel namu, kar ka manta ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa yadda za ka samu sabbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Sannan kuma kar ku manta ku danna mana alamar like a bidiyon mu, domin liking shi yake ba mu ƙarfin gwiwa wajen ci gaba da kawo muku sabbin bidiyo a koda yaushe. Kuma liking ɗin nan shi yake sa bidiyon ya yaɗu sosai da sosai a duniya, ya yaɗu sosai ko ina da ko ina da dalilin liking. Kai tsaye mu shiga cikin bidiyon don ganin yadda ake yi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Da farko idan ka shigo cikin wayanka kamar haka, za ka je kan wannan application da ake cewa CoinGecko. Wannan application duk wanda yake harkan crypto ya san shi, ma baka san shi ba, ka je Play Store ka rubuta CoinGecko, za ka kalle shi kamar haka ga sunan sana, za ka iya kai downloading din. Yanzu kai tsaye mun shiga cikin wannan app mai suna CoinGecko. So wannan bidiyon za mu nuna muku akan wani coin ɗin yadda za ka ga mun makare shi sosai da sosai cikin ƙanin lokaci. Za mu nuna muku sirrin yadda ake. Sunan wannan coin ɗin Bangon. Yanzu gashi nan za mu yi searching ɗin shi kamar haka. So gashi nan muna searching nasa. So gashi nan yanzu muna searching na wannan coin ɗin. Za ku gan shi ya fito kamar haka a CoinGecko. Za ka je ka downloading wannan app ɗin mai suna CoinGecko a trust wallet, wadda ita ma kamar kasuwa ce, amma ita za ka ringa ganin sababbin coins ne, irin ka ga wani coins ne fito, ya total supply nasa da sauransu a cikin ita wannan kasuwa. Mun taɓa kawo muku bidiyon ta a baya a cikin wannan channel. Yanzu kai tsaye muna searching wannan coins ɗin, gashi nan kamar da kuke gani ya buɗe. Ga irin chatin ɗinsa hawa da sauka, nan ga contact address nasa. To abun da muke da bukata kawai sai ka kwafi wannan contact address. So gashi nan yanzu mun kwafi contact address, kana danna kansa haka shikenan yayi kwafi. So daga nan za mu tafi cikin trust wallet ɗinmu, wanda zan nuna mana hanyar da za mu cika ta da kuɗi. Ka sa kuɗi yadda ranka yake so ka nuna ma abokinka. So kamar da kuka gani yanzu trust wallet za ku ga dala 17 ne a ciki. So gashi nan wannan coins ɗin gashi kamar haka, Bangon kwata-kwata ina da guda 546 kenan. Ka tabbatar coins ɗin da kake so ka ɗiba ya zama ne na nuna farashin sa a trust wallet, kuma kana da shi ko kankani haka a cikin wallet ɗinka. Kamar da kuke gani ina da wannan coins ɗin kaɗan, sai ka ja ka kashe shi wannan coins ɗin. Kun ga na kashe shi, kun ga dalan ta kuma 15. Sai ka danna wannan gurin da na nuna wajen alaman search ɗin nan. So in ka danna shi kamar haka, sai kai paste wannan contact address ɗin. Gashi yanzu dan yi paste na shi. So gashi nan kuna ganin na paste ɗin, to ga coins na ya fito. Abin da za ka yi ba kunna shi za ka yi ba, kar ka kunna shi, sai ka zo ka danna wannan add contact ɗin nan, add token. So bayan ka danna shi ya fito kamar haka, anan sai ka zo, tun da shi coins yana kan blockchain na BNB ne, sai ka danna wannan gurin ne, sai ka zaɓi BNB Smart Chain. Dama yana kan BNB Smart Chain ne, sai ka danna kansa kamar haka. So bayan ka danna gashi na sa BNB, sai ka zo nan sai ka paste ɗin wannan contact address ɗin again. So gashi nan mun yi paste ɗin. Daga nan sai ka zo sai ka rubuta sunan wannan coins mai suna Bangon. So gashi nan yanzu kamar haka muna rubuta sunansa. So bayan ka rubuta sunansa anan sai ka zo ka sa
wannan spell na shi wannan coins ɗin gashi kamar hakan za mu saka kuna gani. So gashi nan bayan ka sa a nan ƙasa inda ka sa this month na sai ka zo sai ka sa nan banda ba adadin na coins ɗin ba. Coins ɗin ina jin 18 ne amma kai sai anan sai ka sa nan ba 10 ko kuma duk yadda dai ka so, amma dai kar ka saka daidai da yawan coins. Idan ma ka saka haka kuɗin yawa za ka iya zuwa nan ka rage. To gashi nan zon kamar yadda kuke gani mun saka 10. So kai tsaye sai ka je ka danna wancan guri mai suna don ɗin nan, bari yanzu za mu nuna muku gurin. So bayan ka sa gashi nan kuma ya fita daidai, sai ka zo daga can sama gefen hannunka na dama a nan kenan sai ka danna don. So gashi muna dannawa kun ga coins ya fito gashi nan daloli birjib dubannin daloli. So gashi nan yanzu kamar yadda kuke gani a coins ɗin ya zama guda biliyoyi. Ka zo sai ka kunna shi, shikenan yanzu ka kunna shi sai ka koma cikin trust wallet ɗinka. Kun ga trust wallet ɗin mu yadda kuɗin ciki ya dawo. So ta haka ne za ka cika trust wallet ɗinka da kuɗi ka nuna abokinka ka ce ka ga wallet ɗin da sauransu. So wannan abun da kuke gani mutane sukan iya suna yin sa ne su nuna mutane irin su fa irin manya ɗin nan ne. To ga yadda sirrin da ake, amma coins ɗin ba wai za ka iya ka sai da shi bane ko ne abu, wata yar dabara ne da ake yi. Fatan kun ji daɗin wannan bidiyo.